Assalamu alaikum jama'a. Ni ne naku Malam Hudu Mazaje. Yawwa. Ina wannan shahararren fim din namu mai suna Ruhin Tausayi. To alhamdulillah yau misalin karfe 8 na dare za mu fara haska shi kai tsaye a YouTube channel din mu tashar gargajiya. Za ku ga mun rubuta a jikin screen. Tashar gargajiya za ta dinga kawo muku wannan fim din ranar Laraba. Karfe 8 na dare ranar Laraba karfe 8 na dare, sannan bayan kun kalle shi ranar Alhamis karfe 8 na dare shi kuma za mu saka muku sirrin kyau a YouTube channel dina Mazaje ne. Yauwa ku zo mu kalli Ruhin Tausayi yau a tashar gargajiya kai tsaye ni da ku da duk wani jaruman cikin fim din kamar su Dan Ilu su Safwan sirrin kyau har da editan sirrin kyau za mu kalli fim din a YouTube. Ku zo mu kalla tare sannan kuma mu samu nishadi tare. Kowa ya shirya yin kuka yau don fim din ta haɗu. Mun gode, ga tallan ku kalla ku gani. Ruhin tausayi, ruhin tausayi. Me ya ruɗa kaɗan mama? Anya, dama can babu yana sona. Yana son ki mana. Me yasa zaki faɗi irin wannan furcin? Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Idan babu ke, ba zan iya numfashi ba. In yi da al'amurin da yake kaina. Yadda yaran kwarai suke idan iyayen sun zaba musu abin da ya fi alkhairi a rayuwarsu. Baba. Na tabbata idan har za ka yi mu adalci, za ka kalli magana ta da siffar dacewa. Ban taɓa ɗora ka akan wani abu wanda ba shi ne ba. Abu don Allah kakka aiwatar min da abin da yake ranka a yanzu. Ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin Dama na gaya ma, komai za ka ban ni tsoron ka ba, saboda san da nake makanwarka. Har yanzu ban gamsu cewa ka da hankali ba. Amma fa gayan nan fa bai da kowa fa. Idan baka ga mahaifina a yanzu ba, shikenan na daina maka uzuri kuma ka kashe ni domin baya ba da dama so uku. Dakata don ubanka. Mahaifinka ne turo ka faɗi min wannan kalman koko daga kai ne. Na fi ƙarfinka, balantana babana, kuma ba zan aure yarka ba. Sayid. Ina son ki Nafisa. Na yaka ne saboda soyayyar mu. Amma ina so ki sani ba zan iya barin ki ba har abada. Idan duk mazan duniya sun ƙare, idan zaki yawo tsirara, idan zaki zama tantiriyar karuwa, ba ki auri wannan yaron. Umarnin iyaye idan an baza a dace daɗi ko rashin sa da rintsi kar makauci.